mu muje ango na safiya. Abban Shamsu alala ne ko makiya ba za su karka ba. Duk lamari Allahu kaliki za na saka mai juya zamani. Ko tsanani daɗi cikin wuya na yi na amshi za ya fidda ni. Na ɗauko baitin farin wata ya Allah kai manni lamani. Shamsa lala ba ga Aisha janwar zo ango na safiya. Rimi ne kai ne a dangare duk inawar muka zo mu shakata. Sannu zuma abi ka har ila shi komadi sai da ya tallata. Idda ka ba kaucin ta mai bida mai wala ko da na tambaya. Kalan madutse na fashin ta masanya maza dare da fargaba. Kayi biya a gurin uwa uba ai tafiyar tabbas ta ci gaba. Ka fudu ko za a tattara kayi gaba ba sa ishe gaba. Duk daɗin sauti na kannare bai da darajar kuka na kurciya. Aka sanya hukushi to ƙwarya ba za ta haushewa. Ni lamari inda da kai ciki na yaniyar ba za na ƙi shi ba. Nan a garin ka zama fitila mai hasken da ba zai disa su ba. Dan asali dangin jiga wane ne shaidar waka shari'a. Mai jama'a na ƙasar bahar waje gun adadi ba za su irgo ba. Kai gado na farin hali gurin Nuruddin sarki na waka ba. Dan Musa jika ga inuwa kaf a ƙasa ba mu san kamar sa ba. Mai nazari inda yana kula zai gane tafiyar hawainiya. Masu faɗin sun fi ga dukiya arziki shi ba za su kai ka ba. Masu kiran sun fi ga lokaci tauhidi ba sa ɗara ka ba. In kawon sun fi ga furci ken nazari ba su yana ka ba. Bambancin haske da madu ba a sani sai na ijiya. Wani ne asali gurin gini kyan hula a sakan da ƙoƙuwa. Anti na safi yakin zamo jigo ce na kira ki garkuwa. Man gane gulbin da ya cika sai a ciki na hangi kainuwa. Ke a cikin mata kin yo da ban sanya kamar ki za a sha wuya. Na kira kigin biya don a garin kin zam kamar diya. Mai fatan ki daga da ilimi Aisha mai kyawu da kwalliya. Ga haiba a gare ki ta wani alkunya fuskar ki bariya. Ni muku taryan ke same gune bambaitin domin wazo biya. Shamsu alala ne kafu dubu